Matan gidan biki, firawa da rangwada, Umar Makosa na dawo da tambarin ku yau. Firawa da rangwada, waƙar aure nake, amarya ina kike, shigo baki nan gurin, yau ranar farin ciki, ba ma bakin ciki, kowa murna yake, mata ku sha rake, na ce ku ɗaura anniya kowa murna yake ni ma murna nake mai waƙar aure nake mata ku yau rake iyaye ina kuke kawunnai ina kuke diya ina kuke kannai ina kuke ƙawaye ina kuke kakanni ina kuke gwagwanni ina kuke su tarabe ina kuke miyeti jamirawo ga hande unwai biki ga hande unwai biki ma kusan yi biki ranar nan mi wami to wai to daga he hande men ba mi kam dama gadon gida na ce shi gadon gida alali garago ne ali zanen dutse ne amarya kila dabi bi mijinki bi dabi karki dauki zantuka domin ba su warraka samari ayo aure karshen tika ta kare na fada ta kare ango ina kake rausaya har ka tike waga ce sana'a a gare mu baba mata ku nemo sa'a gidan bankas jami'a waga muke ta yi ra'ayi shi zamu yi cowai ina muke cowai ina kuke masoya na da take gaskiya mu yi riko bar da aikin dako domin yana riko na jiki zuwa mako mu yi sannu dai duniya gidan rairai sannu ake tafiya soyayya ruwan giya ta kansa a yau maye in har ka hauta juye komai mu nazari mu kauce wa rudani wasu sun yi garrari aiki mai hadari wata ran yana gida bayan na bar gida na yi tsintuwa ta so na bayar amana ta so tafiya ta tafiya a gani na ne ajiya ashe ba kan bane zagon kasa take minne karshen alewa kasa ranar ta zube kasa don an min yaudara kashi tara ɗaya ne ya bayyana na faɗa ko in rufe ni yau bani rufe yau kwai sai na fasa ku to ku dan jiya gaskiya na yoniya na faɗa don kujiya sai dai Allah ya ce ka rufa zai ma ya ce na bar zancen sirri.